So ta dalilin haka ake ganin cewa su ne shugabannin gobe. Saboda me? Saboda a lokacin za su koyi duk wani harka ta rayuwa, a lokacin za su samu ilimi, a lokacin za su iya neman dukiya, a lokacin duk wani ingredient na rayuwa wanda zai sa su gina rayuwa ta gaba, to suna bigiran lokacin da suke. Duk al'ummar da ta gina matasanta, to ta gina ci gabanta. Duk al'ummar da kuma ta kasance ba ta gina matasa ba, to ta gina rusa kanta. So to shi wannan abin da ka yi idan ba a rubuta shi aka aje ba, mantawa za ka yi, zai bata. To kaji dalili. So amma in ana tarawa ana rubutawa, to kaga ya koma ilimi a rubuce. To wani zai ɗauka ya karanta sai ya koyi me aka yi can baya, sai ya zo sai ya aikata shi. Aikace ne ya dawo ilimi, daga ilimi ya dawo rubutaccen ilimi, daga rubutaccen ilimi kuma sai ya koma aikace. To sai a samu ci gaba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa matasanmu yanzu gaba ɗaya suka rikice, suka haukace, suka gigice, suka shiga ta ko ƙaƙa sai sun yi kuɗi. To wannan ya jawo masifun da suke ta shiga. Rumfar Afrika, rumfar ilimi.